ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ولعلك باخ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. السلام عليكم. Akantin da ya gabata muna nan a cikin izin sa ya kulu 58 muna cikin suratul baqara sura ta 2 mai ayoyi 286 cikin taimako da gudunmawa ta Allah ta'ala. Mun karanta wannan sura daga aya ta farko har zuwa kan aya ta 195 haka ne kuma da Ibrahim ko ba ka bane 95 kenan yanzu mu tashi daidai kan aya 196 wa atimul hajja wal umrata lillah. Kai dan wa sai hakuri karatu yau mutuwan nan kai Allah da yake maganin mutuwa fa biyayya ga Allah wallahi malam yusha urugu haka yake ce masa mako yusha uwa yake amma yusha usaidu malam yusha u lokaci yana ji a wannan gari kace malam yana sunan gari a Ondo jihar Ondo mota ta taka shi trailer ya mutu direban kuma ya gudu. To haka ne ka ji yau wata ran ka yau ka bada labarin wani ya mutu gobe ka bada labarin wani ya mutu kai kuma wata ran a bada labarin ka mutu ka bada labarin an kashe wani ka bada labarin an kashe wani kai kuma a bada labarin an kashe haka abin yake. Saboda haka abubuwan sai dai abu a hankali zamanto masu tsanantawa gurin bautawa Allah ka zama ka dage mutuƙa gurin bautar Allah da biyayya ga Allah in za ta zo ɗin ta zo ta same ka baka cikin waɗanda za su ce ya hasarta alama farratu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin kuka zama kana cikin cewa law annani hadani ko law annana na karata madagi duk abinda Allah ya ce a yi mu rinka yi abinda ya ce a bari mu bari ta zo ta same mu a daidai ita ce kawai magana Allah ya sa mu dace. To arma mu je rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم وأتموا الحج والعمرة لله فإن حصرتم فما استيسر من الهدي ولا تعلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن حله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه تبارك وتعالى يبو يمنا كراتون ده cewa wa atimmu alhajj wal umrata lillah wadannan da aka bude karatun da shi alwawu istinafiya ce atimmu shi kuma fi'ilu amrin mabni ala hazafin nuni atimmu wawu dake jiki shine fa'il din mu wa atimmu alhajj maf'ulun bihi mansubun bi fatahatin zahiratin fi akhirih al'umrata ma'tufun 'ala al-hajj bil-wawu mansubun mithluhu shima lillahi jarun wa majrurun muta'alliqun bi atimmu wa atimmu al-hajj wal-umrata lillah fa'in al-fa'u 'atifa indin kuma harfu shartin jazim uhsirtum فعل ماضي مبني للمجهول مبني على السكون في محل الجزم شين فعل الشرط تم دين شي كما ضمير مبني في محل الرفع نائب فاعل فين أسرتم فما استيسر الفاء رابطة لجواب الشرط ما كما اسم موصول مبني على السكون في محل الرفع مبتدا وخبره زيادة ما حذوف تقديره واتو كما كتير واجب عليكم فإن أحسرتم فما استيسر كما باين إن يادة ما كمر واتو خبره ما حذوف تقديره كما دانتي واجب عليكم ينا كما إذا ما في محل الرفع سي إذا ما انتو خبر لمبتدا ما حذوف تقديره واتو الواجب مس taysara yana kuma iya zama ya kasance wato ma fi mawdhi'i nasabin sai ya zamanto maf'ulin bihi li fi'lin mahzufu shi ma sai ya zamanto taqdiruhu kamar kace ihdu ko kuma addu amma taysara istaysara din kuma fi'li madhi ne fi'lun madhi wal fa'ilu damir mustatirun taqdiruhu zai zamanto huwa shi kuma ko amma taysara min alhadi jarun wa majrur muta'alliqun bi mahzufin hal min fa'il is taysara wala tahliqu alwawu 'atifa la din kuma nahiya jazima tahliqu fi'lun mudari'un majzumun wa alamatul jazmi hazfun nuni walwawu shine fa'il wala tahliqu ru'usakum ru'usa daban kum din daban ru'usa maf'ulun bihi mansubun kum din shi kuma damirun wato mudafun ilayhi hatta ya baluga alhadi hatta harfu gaya wa jarr ya baluga fi'l mudari mansubun bi an mudmiratun ba'da hatta alhadi fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'i zai zamanto abamma az-zahira mahall zai zamanto maf'ulun bihi mansubun alha'u ita kuma dhamirun wato zai zamanto mudafun ilayhi wal masdaru al muawwal wato an yabluga fi mahalli jarrin muta'alliqun bi tahliqu jumlar atimmu fi'li ne da fa'ilin sa la mahalla la don jumla ce istinafiya jumlar ufsirtum ita kuma la mahalla la ita ma don ma'tufa ce ala jumlatul istinafiya atimmu jumlar wato wajibun alaikum din nan da muka ce mastaisara sai zaman to fi mahalli jazmin jawabu shart muqtarinatun bil fa'i jumlar istaisara fi'ili ne da fa'ilin sa mustatiri la mahalla la hadon silatul mawsul ce ta ma la tahliqu ita ma jumla ce la mahalla la hadon ma'tufa ce ala jumlatil istinafiyya haka ya baluga al hadai ita ma jumla ce la mahalla laha domin silatul mawsul ce al harfi wa an wacce take al mudmira al fa'u 'atifa faman kana al fa'u din 'atifa man ismu shartin jazimin mabniun fi mahalli raf'in mubtada kana fi'lu madin naqis fi wato mahalli jazmin fi'lu sharti wa ismuhu wato damirun mustatirun taqdiruhu huwa shima faman kana minkum min daban kum daban min harfu jarr kum din shi kuma damirun fi mahalli jarr muta'alliqun bi mahzufin hal min ism kana mariban khabaru kana mansub
أو به أو حرف عطف. الباء حرف جر والهاء تكون ضمير في محل جر متعلق بمحذوف خبر مقدم. أذن مبتدأ مؤكر مرفوع وعلامة الرفع الضمة المقدرة على الألف من كوكما من رأسه من رأسه رأسي جار من رأسي جار ومجرور متعلق بمحذوف النعت لأذى هي شكما الحاء ضمير مضاف إليه. ففدية الفاء رابطة لجواب الشرط فدية إتكما مبتدأ مرفوع وخبره محذوف تقديره عليه فدية. من صيام جار ومجرور زيد ومتعلق بنعت لفدية. أو صدقة أو حرف عطف صدقة معطوف على صيام مجرور مثله وكذلك نسك. جملة من كان منكم مريضا جملة تيتما لا محل لها دم معطوفة على جملة لا تحلق. سنن جملة كان منكم مريضا يتكم أنا في محل رفع لا تمنتو خبر المبتدا من ko kuma ta zamanto al-khabar wato ya zama khabar ne na jumlatai ash-shart wal jawab ma'an. Sa'annan man kana minkum maridan jumlar bihi azan ita kuma fi mahalli nazil ma'tufa ala khabar kana. Jumlar alayhi fidyatu fi mahalli jazmin jawabu shart muqtarinatun bil fa الفاء إذا أمنتم الفاء عاطفة إذا ظرف لمستقبل من الزمان متضمن معنى الشرط في محل نصب متعلق بالجواب وهو معنى الاستقرار أي فعليه ما استيسر أي وتستقر عليه الهدي. أمنتم شيكما فعل ماض مبني على السكون تم إن شيكما ضمير شين فاعله فمن تمتع الفاء رابطة لجواب الشرط إذا من شيكما اسم الشرط جازم كوكما ينا إيه زما واتو الخبر يزمنتو والخبر يزم جملة مستيسرة من الحدي على زيادة الفاء فا من ko tamatta sannan kuma ita man din ismu shartin jazimin amalar fi mahallin rafi mubtada tamatta shi kuma fi'ilu madin mabniun ala fatahi fi mahalli jazmin fi'ilu sharti wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu huwa bil umrati ila al hajji bil umrati jarun wa majrurun muta'alliqun bi tamatta ila al hajji jarun wa majrurun muta'alliqun bi mahzufin hal min fa'ili tamatta ay tamatta مستمرا بالتمتع الى الحج. الفاء فما استيسر من الحدي الفاء رابطة لجواب الشرط من ما استيسر من الحدي الى ايه تبركو اكن اتكن انتو انا ايه فمن لم يجد الفاء عاطفة من الى ايه تبركو لم حرف نفي يجد فعل مضارع مجزوم فعل الشرط الفاء ذات زمنتو ضمير مستتر او الفاعل ضمير مستتر تقديره هو. فصيام الفاء رابطه لجواب الشرط من صيام صيام ذات زمنتو مبتدا فصيام صيام مبتدا مرفوع والخبر محذوف تقديره عليه صيام. ثلاثه ايام ثلاثه ذات مضاف اليه مجرور ايام مضاف اليه مجرور في الحج جار ومجرور زيد ومتعلق بصيام والواو عاطفة. سبعة شما معطوف على ثلاثة مجرور مثله. إذا رجعت إذا ظرف للزمن المستقبل ومجرد من الشرط في محل نصب متعلق بصيام. رجعت فعل ماض وفاعله. إذا رجعت جملة إذا أمنتم من الشرط وفعله وجوابه تك أنك تترسو
لا محل لها معطوفة على جملة من كان منكم مريضا. جملة أمنتم في محل جر مضاف إليه. جملة من تمتع إتكما لا محل لها جواب الشرطي شيء غير جازم وهو إذا. جملة كما تمتع بالأمرة في محل رفع خبر المبتدا من. جملة عليه مستيسرة في محل جزم سيدنا تقول جواب الشرطي من مقترنتم بالفعل. جملة من لم يجد إتكما لا محل لها دومي معطوفة على جملة الشرطي فمن تمتع. سنن جملة لم يجد في محل رفع خبر المبتدا من. جملة عليه صيام في محل جزم جواب الشرط مقترنتم بالفاعل. جملة رجعتم فعلي ند فاعلي في محل جر مضاف إليه. تلك عشرة كاملة. هي إن اسم إشارة مبني على السكون الظاهر على الياء المحذوفة لالتقاء الساكنين في محل رفع ما شاء الله في محل رفع سيد زمانته مبتدا واللام تكون للبعد سنن والكاف تلك تين تتي اسم إشارة لام للبعد والكاف للكتاب تلك عشرة خبر مرفوع كاملة نعت لعشرة مرفوع مثله تلك عشرة كاملة ذلك ذلك اسم إشارة مبني في محل رفع مبتدا والإشارة إلى الحكم المذكور ذلك لي لام نشكم للبؤدي ك كم نكم للخطاب ذلك لمن لم يكن لمن اللام حرف جر من اسم موصول مبني في محل جر متعلق بمحذوف خبر المبتدا ذا لم نكما حرف نفي وقلب وجزم يكون فعل مضارع ناقص مجزوم اهله اهل اسم يكون مرفوع هو دن الحاء ضمير مضاف اليه حاضري خبر يكون منصوب وعلامه النصب الياء وحذفت النون للاضافه المسجد الحرام المسجد مضاف اليه مجرور الحرام نعت للمسجد مجرور مثله جملة تلك عشرة كاملة لا محل لها دون جملة اعترافية جملة ذلك لمن لم يكن لا محل لها استئنافي شيء بياني جملة لم يكن أهله لا محل لها صلة الموصول شيء واتقوا الله الواو استئنافية اتقوا فعل أمر مبني على حذف النون والواو شين فاعل الله لفظ الجلالة مفعول به منصوب وألموا الواو عاطفة اعلموا كما إذا اتقوا واتقوا أن الله أن حرب مشبه بفعل الله لفظ الجلالة اسم أن منصوب شديد كبر مرفوع الإيقاب مضاف إليه مجرور والمذل المؤول من أن واسمها وخبرها سد مسد سد مسد مفعولي اعلموا جملة اتقوا الله لا محل لها دون استئنافية جملة اعلموكم لا محل لها إنما معطوفة على جملة اتقوا الله الله يسأل عنك الله تعالى يقول وأتم الحج ku cika aikin haji kuma ku cika haji so ne shi kadai ne ma Qur'ani wa atimul hajj me al hajja suna ne na wani aiki da baki suke zuwa su yi
a maka wa timul hajja wal umrata menene umra suna ne na irin wancan aikin da baki suke zuwa su yi a maka amma ya zama ɗan gari ne za su yi shi su ba baki bane amma aikin iri ɗaya an gane aikin haji da aikin umra duk abu iri ɗaya ne abubuwa ne guda hudu da dawati kewaye ɗakin ka'aba da arfa tsayuwan arfa a je a yi addu'o'i a gurin a ambaci Allah biyu kenan ko yanka hadaya a yanka dabba ka ci kai sadaka uku kenan na hudu safa da marwa duwatsu ne ka je ka kewaye su wannan ayyuka guda hudu in kai ɗan garin ne in ka yi su ka yi umra in ba ko ne ka je ka yi su ka yi aikin haji haji ma'anarsa aikin baƙunta baƙo ne ya je ya yi wannan abubuwan guda hudu ya yi aikin haji ɗan gari ne ya yi wannan aikin ya yi umra kenan baƙo ba zai je maka ya yi umra ba kuma ɗan garin kuma ba zai aikin haji ba gaba ɗaya fi ne karatun aikin hajjin da umaran gaba ɗaya mun gama shirin to ka gani kuma suna so su raye ɗakin amma kuma sai ka ga ba raye ɗakin suke ba wasu je su raye gurin kuma su ba yin garin bane za mu fara da aya ta 158 a cikin bakara inna safa Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'irillah faman hajja baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawwafa bihima wa man tadawwa khayran fa inna allaha shakirun alim Allah ta'ala ce inna safa lalle dutsen safa safwan safwanun alayhi tura safwan dutse wanda shuka ba ta fitowa kan shi ba kasa akan shi falalan dutse wal kamfa falale kamfa dutse ba ta rin kasa ba wal marwa da kuma marwa wannan duwatsu ne dukan su bari mu baku misali idan qur'ani a zamfara aka saukar da shi da a ce sai Allah ya ce wanda duk ya je zamfara ya je kwatar kwashi ya hau dutse ya je kewaya dutsen ta kwatar kwashi kuma ya je dutsen ɗan dogadi ina ba haushi a nan na kirki ga ka menene ɗan dogadi amma da ka je zamfaran ka je tsafi kake da Allah me dan doga bi sai kai can wani dutse ne wancan dutsen ya girma duk gaba ɗaya garin nan sai a baka tarihin dutsen ma a faɗi asalin dutsen na je shari'a dutsen ma local government da ke jihar Katsina ai kuna jin ta ko ya sunan garin dutsen ma a akwai dutsen kai ai dutse ne nawa na wani mutum da ake ce masa ma au ka ji ma shi ce au shi ne dutsen ma na je na hau shi dutsen ma eh kage wanda aka haife shi a garin dutsen ma shi zai baka labarin menene dutsen ma me ake nufi da dutsen ma har ma iga maka ma din
ga rami a cikin dutsen ga inda shi ma yake zama ga inda yake fitowa dutsen ma in ka je zamfara za su baka labarin dan dogabi dutse ne kwatar kwashi in ka zo Kano mu baka labarin dala da kuma koran dutse da zaka je Enugu ka samu Ibo wanda amma ya koyi Hausa ya iya Hausa sai ka ce zan je Kano in ga goren dutse me ce zan je Kano kai me zan je in ga goren dutse kai ce maka zai dala tsaya kana da hankali kuwa idan aka ce goro a Hausa ana nufin mutum wanda yake da mata kuma suka rufu shine goro dan ka sanna iya Hausa kuma tuzuru shine wanda ya isa auren da shi ba amma shi goro yana da matar suka rubuto shine goro to ni zaka ga zaka ce akwai goron dutse dutse yana aure ne idaje kuma biyo gaskiya shi a ganin sa yace ai ba a samun goron dutse ai goro gaba daya ma mutumin da yake da mata suka rubu shine goro ya zaka kalle ni kace wai zaka je ka ga goron dutse to dutsen ina matar ta saka mun ai wa daura auren yau ne sadaki kaga ba zai dabu da kai ba amma da zai zo kwantar da kansa a gurin kanawa sai ce eh akwai goron dutse ga yacan suna ne na goron dutse ga yacan ga goron dutse to akwai da alama ba sani ba baka bari shi sa nake ga muku koyan yaran larabci ba aibu a cikin sa kuma ba ma fada da larabci ba ma fada da yaran larabci da adab da tarihin larabawa yadda larabcin ke samu asali da gambo da habaici da karin magana duka na larabawa ka san su to yanzu da Allah ya ce inna safa wal marwada kai kana cikin kasashen bakake na Afirka saboda Allah ko jirgi baka taba hawa ba balle ka tsallaka ruwa ba har maliya ka je kasashen Larabawa baka taba ba kawai ka ci bushashen biredi da cukui ka zo ka ce to inna safa ka shuru ka kalli safa din ka ga tayi kama da laysa bi safahatu ka ce to inna safa kun ga wauta wal marwata marwa marwata to marra ya shude wal marwata da shudaddan gurin nan ko gurin da ake shude wannan min sha'airi sha'airi shi'ir ai waka ce duk min sha'airi la suna daga waƙoƙi kawai mallam Allah haka fa wadancan mutanen ba su yi Qur'ani haka fa suke Safa je ka Saudiya je ka Makka samu dan Balarabe yadda aka aike shi kace kai me Safa wal Marwa na karanta Qur'ani ce ga ta can zo mu jin kai ka kai can dan yaro dan yaro kuma ka ja da shi kai nadama ta ya bi ka gaskiya a garin su ne ya ta ya ga Safa ya ga Marwa ga ta nan ne Safa mu a yaran mu nan ne Safa nan ne Marwa kai kuma ba buzu ne buzu ne kai wannan yaran na cikin Qur'ani ba yaran baba ka bane amma wai ka zo su daga yaran su shi haife su su ce Safa nan ne Marwa nan ce ka ce san suka ce maka nan ne maka wai ka ce ai ba ma maka an faɗi maka a Qur'ani ka ce a maka ai makoka makoka inda ake kuka inna awwala baitin doka ta farko wuji alin nasi da aka kafa wa mutane lalazi bi bakkata ita ce ta makoka wai bakka wai daga buka'a
ya baki ya bakuna to bakka makoka to ina ne makokan wai shi da qur'ani shine bakka kuma a karanta dokar kai kuka in an karanta kuma kai kuka to shine ba nasaran da ya mala nace akwai maka ita wala ba maka nace ga taraje ina ce kai ma babu kai a babu ba an ce ba ni jar an ce ba ni jar a duniya ga malami daga ni malaya sunan ka ba Ahmadu wa ma Ahmadu Lawan shi ba mu taba ganin juna ba shekaran jiya ya da ya sunan kauyen dogon shimge can arewa da tasawa ko arewa da tasawa kilo 30 daga tasawa arewa bawan Allah ne ya jiji karatutuka kawai kai kokarin da yi yana da yawa ba wajen mai jirgi kuma nawa wajen mai jirgi sai mai jirgi sai na haɗa ka ta kuma kan hanyar tare da ya zo muka shahira nace a tasawa ina da malam Sabiu ice a keke bicycle keke laulawa ya cidda marar sai ya zo amma Allah ya taimake shi da ya taso daga dogon shinge yawa sai ka biyo ta kalan bakashi kalan bakashi ka zo tasawa ya zo toki sabanan toki ne sai na hau gaba sai ka sai mai babu ya goshi da shi da keken nashi ke kashi mai adwa kaga mai adwa boda kenan ta kuma ta kuma nan kashi ko da yazo mai ado kaga jar ka sani shi ya hawo keken ya karaso daura ya bada ajiyar keken ya hawo mota ya zo nan kai wannan ya gogari wallahi malam Ahmadu ko kace ko Ahmadu Ahmadu Lawan ah an yi coincidence to ai shugaban namu gaba ɗaya a Maradi fatar ai sunansa malam Ahmadu Lawali kaga Ahmadu Lawan ne shi ma eh kaga manda ka nemi lokaci ya tazara ku da Maradi zai kai kaman kilo 140 ya bar binke ki gaskiya kan an samu lokaci dai sai ka je ku gaisa a haɗi da su Idrisa dan Ahmadu da yan uwa duka su malam Mudassir yau Abubakar ba ta kwana mai gilashi ba da ɗansa Isma'ila duk aje a same su a zauna a san juna a fahimci juna to kaga da irin wancan malaman ne yanzu da wani yazo sai a ce ya zo ake haji ya zo Kano ake haji ko suke wani ake haji aka nuna min DJ na ga mutum uku ne na ce mai ake matar wani wani shi dan Najeriya ne can wajen ko ina ne idan matansa suka je taron ita ta ga ji dangi ta ga mutum ko hudu ne ta ce wayo ina ka ba a ce aje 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 to ina ka ba ana iya shege ina ga muku da kaina da Allah Allah sauki to yanzu malam kamar kawai sai in ce maka ai babu dogon shinge ka bani to haka ko ya zai kai dadi in ce wai ba wani dogon shinge ka ce ga ta kasan ta baiwa to ko mutum ya ce wai ba maka ba laraba ba ne ba laraba ba wani yare larabci ba lugatul arabiya babu kai sai wai shi qur'ani wannan yaran Allah ne to shi ne Allah ya sauke kuma abin da zai baka mamaki idan wannan qur'anin da ke hannunmu ba larabci bane haka ne sai in je in zauna a gaban shi ogan kwata-kwata malamin nan
ko annabin nasu na ƙarya a tunda nace nasu ai bai bai nace na ƙarya ba nasu ba nace ba nan ba na Allah ba kuma inna fi kalki samawati fasar iyar kalki me kenan sanci a ai kalki buta take ne buta tai alwala kuma ta roba inna eh kalki buta take ne doniyaran kai doniyaran kace min kalki halitta waye fasara mun ai tunda wannan qur'anin ba yaran larabci bane kalki waye yace halitta kai din waye gaya ma iya wayenka dai wani ne dan da san da kake shan nono a gun babakka baka san kalki ba ko babakka baka sani ba to waye gaya maka kalki na nufin halitta nan ce matsalar baka bane kalki ka batta a halitta haka ka koya amma makka ka ce makoka ka canja ta daga yadda kuma canjawar ta ra'ayinka ta jahilci to shine abin da muke haska musu sun kasa gane ko dake wasu sun fara bayyana inna safa safa din kai mata fassara to mun ji wal marwata kai ita inna da kace lalle waye ce inna lalle take ne inna sai in ce zannabuka ula zannabuka inna zannabuka wallahi min sha'airillah min in ce hanci min hanci take ne kai ka take ce min min daga to daga waye gaya ma daga a wani yaran ka koyi min daga Tunda bawani yare, wa gaya ma shi, ai, ka san wani abu, shi wala ta ƙulu ma, liman yi ƙutar fi sabi lai, wa ɗin nan da wasalin sama da kace wa can ci a zi, wa ɗin nan zi, ai wannan zi ce wasalin ƙasan nan wala ta ƙulu, wala zi ƙau, wala a nan gurin wala da aka rubuta ai zi dai da kaga wau da fata zi yake ne lamalu da fata sunan sa kau dan haka zi kau ba wani wala ta kuma to sai kage mu akwai maka wau da fata shine wa zaka ce Allah ya ce wala ta kudu Allah ma da kansa ya ce laysal birra ya ru ya ma rushe sallar gaba daya yamma ba a yi ta ai laysal birra Allah ma da kansa ya ce ba a sallar ma wai da qur'anin za a rushe sallar kuma ka karanta wai laysal birra wai bai zamanto addini ba uban waye ga ma laysa bai zama wo kenan ya amma ka san laysa laysa ce waye ga ma lanjayi ne waye ce in an masa fata sunan sa Allah ya zama kiu mana lanjayi da fata kiu kiu da idan ka lanjayi da wasalin sama kawai kiu wasalin ƙasa kuma ku lanjayi da rufa kuma ba ka zo ka samu addini yadda yake kawai ka rike shi tashi kai kadai ka rike ta kanka ka rike ta wasu shi bakin qur'anin bakin ina san ku san wanda ki koya musu bakin kuma suka yadda da bakin haka yake dan me wawun take wawun waye gaya ma waw waw ce waye ga maka an mata wasalin fata sunanta wa waye ga ya kasa canja ta amma tattanzu duk fasarori bakin ya dan me wau da fata take wa shine nake so in sani waye yace wau in an masa wasali a ƙasa wui kenan dan me waye daga ina aka samu wannan eh inna waye yace alu da tashi da wasalin ƙasa sunan sa i nu ara da shadda da wasalin sama na in an hada inna dan me bata zama barararara ba ta zama inna ya zama barararara me yasa ta zama inna saboda akwai yaran da
wannan sako ne wanda yake da hankali za liman kana lahu qalbun aw alqasama wallahi liman kana lahu qalbun kuma sai farsa ga wanda yake da zuciya wai ga maka kana ya kasance wai ke qalbun zuciya abinda ya akwai ta umarni duk wasu abubuwan ka ba su yanda suke ka zabo su kai wa kanka kawai abinda ka ga dawo inna safa wal marwata inji Allah dutsan safa da dutsan marwa wallahi ko ba sa so kuma ka faɗa min sha'airillah yana daga alamomi na Allah alamomi alamomi na Allah domin Allah ke faɗan su ga su kuma masu garin sun san akwai su faman hajjal baita wa timul hajja wal umra to faman duk wanda hajjal baita kaga fasar ta fito hajjal baita hajja fi'li madi ne wanda ya ziyarci al baita me dakin wanda ya ziyarci dakin ashe hajja aiki ne na waɗanda suka kai ziyara aiki ne wanda ba na ƴan gari ba baki ne suka kai ziyara faman hajjal baita wanda ya je ya ziyarci gurin ya kai kansa gurin inna awwal baitin wudi alin nati lallazi bi wakata mubarakan wa hudal lil alamin fi ayatun bayinatun maqam ibrahima wa man dakala kana amina walillahi alan nati me hajjul baiti ziyarta dakin zuwa gurin dakin amma liman istaa'a ilayhi ga wanda ya samu ikon zuwa gurin dan ka gane daga wani guri ne zaka taho wa azfin nati ya atuka wa ala kulli yatina min kulli kaji haji kina wa azin kai shela kinnati cikin mutane bil haji da aikin ziyara ba kunta baki ku taho aikin haji ya atuka za su taho maka su zuwa su baki wanda za su aikin haji rijalan za su a kafafun su wa ala kulli damirin da kuma kan dabbobi ababan hawa yatina za su taho min kulli fajjin daga kowanne lungu a miƙin mai nisa shine aikin haji kaga ba ce wa azimfin nasi bil umrati ba ya tuka rijalan wa Allah saboda masu umara da ma yan gari to faman hajjal baita wanda ya kawo ziyara daga nesa ya ziyarto daki mu da muka je mu ne alhazai mu muka yi aikin haji mu ne baki shine ba man hajjal baita awai ita mara ko kuma wanda ya raya wurin baba ko bai dan gari in yi irin aikin da baki suka yi to shi baba ko bai mai raya guri ne ayyukan nan guda hudu bako in yayi yayi aikin ziyara dan gari in yayi yayi aikin raya gurin umra raya gurin haji kai ziyara gurin bako ije gurin shi sace sawa'an al-akifu fihi duk ɗaya ne sawa duk ɗaya ake iri ɗaya ne komai ɗaya ne daidai ne al-akifu fihi wanda yake zaune a garin walbadi da wanda ya zo daga wani guri ayyukan ke nan guda hudu in bako ije yayi su yayi aikin haji aikin ziyara aikin bakunta in dan gari ne i gurin yayi umra ya raye gurin kaman hajjal baita aw itamara wanda ya ziyarci dakin ko iraye gurin to fala junaha alaihi babu laifi akan sa an ya tsawafa bihi ma kaga yanzu kenan da bako da dan gari duka an ya tsawafa bihi ma ya cece wa ya safa da marwa dama aikin na bako ne da dan gari bako i dan gari i in bako i yayi aikin haji in dan gari yayi umra shi kenan ba amma kai an ce kai ka je ka tayawo ba wando ai mun biwa wala juna ka je jifar shi dan saboda Allah ka dau dutse ka je kufila dutse ya fi dutse da dutse aka yi gure ka dau dutse kuma ka je dutse kyangyarangyan dutse idan ki dutse ya fado kan dutse kyangyarangyan
Apa? Bagaimana ni kini pak? Nono balari ni. Kau nampak jisat ni kau dah inani? Di izo. Seijade bay, ijade bay, ijade bay, ijecang. Itu dua. Kaki aku kamar balai. Itu kau tu budu. Ia juya, ia zaga, ia juya, ia juya. Ah, ijepa. Kau mai i. Dekwa. Waktu ya kan jepu sekarang kau. Waktu sekarang. Iku mau koma wa itu aku je ijuya ijuya ikatake ikakadanu jella ini da azuci azuci aku le ije jepu sekarang. Mereka itu dia akan jiwa. Alat berjaya saja. Abi amal jeda. فلا جناح عليه أن يتطوف بهما التي ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم وإن تطوع يتطوع يكار خيرا أيك الخير فإن الله للي الله شاكر عليم وتو الله من جديان فشيء أمك دوبا كمر إن أمك كرنتو أكراتين شان آية تريه تمارين دترا يسألونك عن الله الله يسألونك عن الله الله قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون وأتم يسألونك عن الأهلة suna tambayar ka dangane da jirajiran wata ɗan kanan lokacin da wata yake fitowa yana ɗan kankan jaririn wata kulka ce hiya su jirajiran wata mawaqitu linnasi lokuta ne ga mutane suke nuna lokuta sannan kuma wal hajji yake ro kuma lokacin wannan aikin bakuntan lokacin da za a je ai taron bakunta to da jirajiran wata ake lissafa har a gane lokaci ne ya mawaqitu linnasi idan ko muka je sura ta 9 suratul taubati aya ta 3 wa azanun minallahi wa rasulihi ilan nas yawmal hajji lakabar annallaha bari'un minal mushrikeen wa rasuluhu فإن فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم وأذان لكم الشيدة سنروى لكن وأذن الناس فهو أذان الشيدة ده سنروى من الله daga Allah wa rasulihi da ma'aikin sa ila nasi zuwa ga mutane yawmal hajji akbari ranar taron nan yawmal hajji ranar taron nan na baki taron baki wanda suka kai ziyara yawmal hajji al akbari mafi girma wallahi sai أكبر شهادة ولا ذكر الله لمقت الله أكبر من مقتل تو يوم الحج الأكبر رانا تارنن الأكبر تارن باكي ما في جرما كنا سيكا جمكا كتنبوس شئي غاران دا اشونا تارن كو سيري كما كي كنا تغنن بلاك كذلك شاء با وني رانا تارن ka zo Najeriya ka ce yaushe ne ranar Independence Day ranar duk shekara akwai wata rana ta Independence ranar yancin kai duk dan Najeriya zai ci maka a daya ga watan goma daya ga watan October na kowace shekara hutu ne din Najeriya ita ce ranar zagayowar yancin kai ba ka bane sai kawai wani daga yankin Africa ta kudu yazo ce ba wata Independence Day a Najeriya bayan ga ta duk shekara mana ana babu hutu kawai kuma kace ba ita larabawan gashi Allah yake musu yawmal hajjil akbari kai daga Najeriya ko Togo kana kwatakwalinka kaje ka ci ba wannan yawmal hajjil akbari a Makka malam kwanan nan wata magana da mutanen cikin game da shugur da ku eh sai ka ce wai sai na ga musu sai aka wani watan
da aka ce ko kuma da ina so wannan mu'azin ai kokari yayin wannan kwani aka ce an yi aidashin nan din ne ba ina kake ka dai sura nake wannan sura nake in ka fuskanta to ka barranta kwa kare karanta mu daga aya 1 har zuwa aya ta 22 dalla dalla za ku yi abu kada ka dogara ni in ma ka dai gane gurin in ka je ka ci a dauko Qur'anin abu da ya karanta ulfatu bit taurati fataduha kar ka dogara da ni ba ruwanka da ni je ka kai bara'a ka dai rike bara'a ce in ba ko ka ce shi wanda za ku tattauna yi karanto gurin in da kanto baka ce to yazo da Qur'anin sa kace Allah akwai wata sura ai bara'a ko ni budota shi ya budota kace to aya farko karanta ta ta biyu mu je har mitai da kansa za a guru za a zo gurin ai ta kai fati hu fil ardi arba'ata ashhur to daga nan ka dauko sai wannan ayar kuma wa azanu minallahi za ku rawar karatu ni ba dauko fati hu fil ardi bane dan ba ita bace karatun yau din yawman hajjin domin wa atimul kaji magana أن الله بريء من المشركين ورسوله. فدعك منج وأتم الحج. دام أقوم الحج أشهر أي معلومات. والأمرة. كتك أيتين حج والأمرة. أبكر أنك قوم تجمع آية تسعين دشدا. لكي تشاو ولتجدنهم أحرص الناس على حياة كم ومن الذين أشركوا يود أحدهم أن يعمر ألف سنة لو يعمر ألف سنة وما هو بمزهده من الأذان أن يعمر والله بصير بما يعملون dan amsa sai nan sai ce kuri kai Allah roji kuma ce kuri ya shuru ba da rai sai Allah ramon malam Usman Zamuna ka angon ba ana darasu ga me gari ya ga yana suna ta ce a nan a yanka nan a sa karfi a wannan akwai yamala daga a nan sai ga an kusa gaba darasi shi be wani ko gidu wata kursa ita wannan sa mata karshe ah aka ah har mai kalli ne gidi ta gidi shi an taba karatu me mai jima na ita ce su zani wato da ce wai mu'minina ra'ufur rahim ahrasan nas mabiya yawan kudi a cikin mutane sun fi kowa kudin me ala hayatin akan rayuwa ba sa so su mutu wa bil ladina ashraku haka daga wanda suka hada Allah da wuri kuma mushrikai wanda bai huda ba mushrikai ba sa so su mutu su mabiya qur'ani yan raka'a mushrikai mushrikai ne na faɗa mu mabiya qur'ani masu raka'a mushrikai ne suna hada littafin Allah da ra'ayi da kuma tunani irin na iyayen gidansu da iyaye da kakanni la takufi miryatun mimma ya'budu haula wallahi da shuwaki kada ka taba yin shakka akan abin da waɗannan mabiya qur'ani suke ma ya'buduna ba sa yin sallah illa kama ya'budu aba'uhum min qablu sai da suka ga iyayen su na yi raka'a biyu hudu uku hudu wallahi babu ita qur'ani wa inna lam waqfuhum nasibahum ghayra manqus falataku karkata ko kwanto fi miryatin falataku karkata zama fi miryatin cikin shakka mimma ya abudu haula
daga abin da waɗannan suke bautawa mabiya qur'ani masu raka'a kakka taba shakka wallahi ma ya abuduna ba sa yin sallah ba sa yin wannan ibadar ta su wallahi illa kama ya abudu aba'uhum min qabl sai kamar yadda suka ga iyayensu suna yi ada raka'a addinin gado addinin iyaye da kakanni haka aka ga iyaye na yi sun shafaya haka ta taho haka suka ga ana yi ubanka tun kana yaro yake rike hannunka da duba kuje masallacin juma'a hujja su kenan yadana aba ana eh ma ya abuduna illa kama ya abudu aba'uhum min qabl Allah ya ce kyale su wa inna lam wa kuhum nasibahum ghayra manqus aya ta 109 a suratu hud sura 11 in ka tawo can kasa kuma mu bangaren mu Allah ya hada mu da annabi Muhammad yace to fasta jam kama umirta kaji wa man taba ma aka mu kenan wala ta dagau innahu bima ta'maluna basir kuma wala tarkanu zuwa ga su zuwa gare su dan fata masa kuma naru kana bin qur'ani kace ba za a bi wani littafi ba kana raka'a ku ritsa su ku ce su nuna inda duwawu yake da amfani a sallah daga farkon fatiha har karshen minal jannatu wan nas inda duwawu ake zama a sallah aikin Allah ne na sallah ga inda Allah yake a zauna a sallah ko asba ko azar ko ita ma da azar din wacce ba ma ita a qur'ani ba su kawo gurin ah wani malamin izala yana wa'azi yace kai dan kana kato in kai ruku ka kama guya kakka taso dan ba inda aka ce a dago daga ruku yace da kaga dan kana kato ya ruku in zai dago ka danne bayan sa kace sai ya kawo aya kuma yana da gaskiya malamin yana da gaskiya su suna da shi in ka shiga qawaidi warrafa minhu da dagowa daga fardun farilla ne wa sallan ka shi isa nake gaya muku kuna ji ko mabiya littattafan nan na fiqhu da hadisi da sauransu yadda suke addinin su wallahi sun fi mabiya qur'ani yan raka'a mushrikai hujja dalili wanda yake yin raka'o'in nan kuma shi yana bin qur'ani da littattafai in ka matsa shi a cikin littattafan da yayi imani da su ya yadda littafin addinin sa ne zai nuna maka dukkan yadda yake ibadan nan haka ne ko ba gaba batun daidai ne ko ba daidai bane gaskiya ne ko ba gaskiya bane littafin da gaske daga na addini ne ba na addini bane ba ita bace amma dai zai iya nunawa a cikin littafin da shi ya yadda wannan littafin na addinin sa ne sai kai kuma mushriki dan raka'a mabiyin qur'ani kai kuma mabiyin qur'ani dan raka'a mushriki kana raka'a kuma ba ka da littafin addini sai alqur'ani ko bai kafirci ne kace komai ba daidai bane sai iya qur'anin nuna raka'a biyun sallar asuba a littafin da kai ka yadda shine littafin addinin ka ka kasa ya za a ce wancan bai fika ba ciwon shine da iyayensu da kakanninsu sun taso arna mushrikai mabiya littattafan da ba na Allah ba yanzu su sun yi karatu sun ce qur'anin kawai za su bi sun kuma bi sun barranta da gaba ɗaya addinin iyayen nasu sun ce iyayen nasu ba su iya ba amma aikin a aikace ba su so su bar aikin da suka gada gun iyaye da kakannin shi ne suke so sai sun sama wa waɗannan ayyukan jindin zama kuma a cikin littafin Allah ta zai yi mu kuma muka ce zaman wa yake a zaman wato sun yadda a zaman in an yi raka'a biyu a zauna a zaman tahiyya amma tunda ba su ga tahiyya a qur'ani ba to kai rabbanoni ni kuma ina gefe nace to waɗannan rabbanonin rabbana ajilla na kidana a to ko wata rabbana
to me isa aka dau rabbana atina da rabbana waccan da rabban da kuma waccan rabbana ajillana to waye yace a karanta rabbanonin a zaune a cikin sallah tana ba da ba aka kai tana ba tana tana kaga ganya ba shagu tana kaga ganya ba to shi ba sai yace ina yawa a saboda Allah suna kallo ana yi sallama wanda wa rahmatullahi ya Allah subhanallah gode mun san wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina qul salamun wa laqad ja'at rusuluna ibrahima bil bushra qalu qala gode ga inda muka san ana sallama Allah to suka ce assalamu alaikum suna waiwaya daman nan kuma su waiwaya ku ya suke assalamu alaikum kun ce assalamu alaikum Allah ce ka Allah ta Qur'ani karatinka da nan shi ya gida wannan eh kullun ina zuwa ina kunna wata karatinka Aishi abun nan da filta. Shi ma sai. Ai wannan matsalar. Dukkan duwa. Eh. Allah ya yi wa wa kuma da muke ainihin wannan kowa da kowa har anzo an yi kobar din da kun ga saboda kawar da wannan da wala tajidannahumu su yahudawa ka same su an harsan naki alahaya su ne a cikin mutane mafiya kwadayi akan rayuwa ba su so su mutu sai Allah ya goya yace to wamin allazina asharku da kuma mushrikai ma shine nace yan raka'a ai dalilin ambatar su kenan eh amma ni bana karatu akan su ai na rawar da su ba sa gabana amma in dai nace an ambaci mushriki zance mabiyin qur'ani dan raka'a mushriki ne kuma da shi ake anan yana ciki wallahi tsandum an kuma ba mushriki bane baya hada littafin Allah da wani abu da zai gwada min sallar sa qur'ani kaji su ne saboda su jefa magoya bayan su a cikin aiki wai suna nema na ai mukabala eh na ma ki zuwa kai ka zo ni zo ta zo wani tsuku eh Allah wannan mun gaji zuwa na aina auya auya sai mun ga awa biye yau wato ba su da labarin Qibla FM sun manta tambar wadda aka yi kai in ban da rashin dunya Allah ya tuba Allah kai yafe mana Allah ba ni kai Qur'ani izu 60 wannan littafin na Allah a ciki kace kai kana da wayan da zaka yi mana ka nuna yadda za a yi raka'a biyu da asuba a yi raka'a hudu kuma a yi biyun farko a zauna sannan a tashi a kawo biyun karshe a yi sallama da azhar da al'asr ma a yi haka da magariba kuma a yi raka'a biyu a zauna sannan a tashi a karo daya sannan da isha ai biyu a zauna a tashi a kawo biyu a zauna ai sallama ba alfahari ba ni zaka zaunar ka yi wa kai bun wannan walawala da wasan yara wannan kudin zara ce ka ai raka da yake ai ga ka biyu ga luquman da halifa kabiru luquman halifa
ga sai yara ne kanana idan mutun ya isa ya zo tare su ya koya musu sallah raka'o'in kuma ina faɗa a su malaman qur'anin ɗan raka'a mushirkan daga lamba 1 zuwa lamba ta ƙarshe ban dauke kowa hula ba na rike da Allah ya rane shi sun kunya ta su a duniya cikin sauki tabbala inda babu ci kuma ita ba ta iza mata babu bata zama akwai so wannan yaran idan sa abu da yake in zakai gaban lissafin to kaga anan aka ce a kimu kaga guda ro ce kirga da kanka shi ba zai bale wannan yaran to kuma sai eh dan 17 ne sai wannan kuma aka mun lissafa su tsatto shi aka yi to kaga in aka yi biyu a ciki aka ba asba waje a saka da ebu hudu kuma a ba azah sai ebu hudu a ba al'asar kaga ni hukun kaga sai ka saura bakwai to hukun sai a ba ita magarba ba saura hudu ba kaga hudun ke ce niya eh idan ba ku niya zai wa haka niya idan bai musu diga idan bai musu diga ne bai bare ba to gani ne ƴan uwa ni in yadda a saki irin wannan zaman da ni Allah na tuwa bare na wani ba ba kuma girman kai ne ba amma asara ne da bata lokaci shi wannan kai da Qur'ani ma ya sai asara ne ya san ƙarya asara ce waɗannan su kira mu wai mu zauna da su a kan babu kokin sallah wannan abinda babu ka ce wai kai ka buji gaba za ka nuna min shi kuma yadda ka saba ka fito kai bidiyo a Facebook imana ika fitar da sallar da kai da mutanen duniya ma bun yashe ka biji gaba ka ce billahi ladzi la ilaha illa huwa ga yadda Allah yace ai asbaraka a biyu a cikin Qur'ani daga ta da iqama har zuwa sallama ka ja ayoyi kai da na gindinka in dai ba wanda suke binka blindly and dogmatically ba ma waɗanda suke jahilai murakkabai da za su bi ka ido a makance a kalli hujjojin haba ilmu wa min allazina asharaku da mabiya qur'ani mushrikai ɗan raka'a ba wanda zai fitar da su a cikin nan da su wa min allazina da kaji an ce mushriki to an ka tuno mushrikan duniya ka kuma kara da mabiya qur'ani masu raka'o'i da su wallahi a ciki yawaddu ahaduhum ɗayansu na da burin lau yu'ammaru ina ma a raya shi yu'ammaru wacin mulhajja lau yu'ammaru ina ma a raya shi alfa sanatin shekara dubu Allah ce ah ko ma huwa a raya shi bai zamanto bi muzahhazihi faman zuhuziha anin nari bai zama zai tsallakar da shi min al'azabi daga azaba an yi amara a ce an tsallakar da shi din ba an yi amara a ce an raya shi raya shi ba za ta zama dalilin da za ta hana shi shiga wuta ba to umra kenan rayawa a aya ta 17 a suratu tauba can bara'an ka da muka karanta nasi Allah ya ce ma kana lil mushrikina an ya'muru ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr yawa ulaika habidat a'maluhum wa fin nar hum khalidun Allah ya ce ma kana lil mushrikina bai yuwa ga mushrikai masu hada Allah da wani kana bin Qur'ani a baki aikin ka irin na littattafan fiqhu kana ciki mushriki ne kai dan raka'a to ba garo ne cikari da kai ba kawai ka kirkiri ƙarya ka shiga masallaci kana bautar gunki ka ce kuma Allah Allah ne yake ayi kuma ƙarya kake ba aya ai bautar gunki shine kana bin Qur'ani kai kai wata ibada wacce babu ita a Qur'ani ka sani
to wannan wanda Isaka kake yin kowaye gunki ne ai ma'ana gunki wanda zaka karbi ubani a gurin sa a addinin Allah ba kuma Allah ba ya zama gunki ya zama kago ma kana li mushrikin bai dace ga masu adda Allah da wani ba an yi amuru masajidallahi a ce su za su raye masallatan Allah umra wa timul hajja shahidina bayani sai Allah ina ga mu ice shahidina da wata mai kiran suna masu shaidawa ma'ana su din sun washahidu ala anfusihim shahidina ala anfusihim suna masu bada shaida akan kansu bil kufri kana Allah sun sani Allah sun sani da akwai sanda suka ce duk wanda ya tambaya akan rakoyin sallah kai ku ce maka kafiri ne a wuce gurin ba za a ansa ba babu ga shi san komanda ne nasu Allah ya ceto shi da Allah a da yadda kuke zafin kan nan wacce tambaya kuka tsana ai muku lokacin da ne wannan zaman in ana muku tambayoyi wacce tafi wahalar da ku Allah a ba in kuna wa'azi ba tambaya ce muku akan ku kawar kawayin sallah ba ya kuke da su ta yanda ba a lalle wala sarki eh in aka matsa ma sallah kace kuli ajini hatin wallahi fuka fuka mu da shi ni kuma in kuka ce kuli ajini hatin nan masana wasu laza ko sai rika turufan ki kuma da bala kuma nan da zai yi ita ma masana wasu laza war ba shi a gari to jama'a yau lokaci ne da yayi ga al'ummar duniya su gane cewa mabiya alqur'ani yan raka'a mushrikai ne wannan ita ce magana kuma ba su da hujjar yin raka'o'in su a cikin qur'ani kawai ƙarya suke yi ba su iyawa ba za su iya ba ban taba kawo hujja ta raka'o'i ba a qur'ani an yi wayo an yi dabaru da fuka-fukan mala'iku an yi wayo an yi dabaru waya kirga ayoyin da suka faɗi ba da umarnin sallah su ma sai da suka ji mun yi wani karatu mun ci a to wa qimna sara da aka bawa matan annabi umarni shi ma umarni ne ai ba su hada da safa ba da wannan yanzu sun dawo suna so su ɗan yi kokarima kuma ba ta shiga sannan kuma ƙara haska musu wani guri dan suka ce 17 ne to an bawa azhar azuba biyu azhar hudu la azhar hudu magariba uku isha hudu sun cika to ran juma'a bi suke ya kaka akai inji Allah ya wadu kaka akai da samu ya kari ka gane ko shi kokari shi nemo biyu an suka nemo biyu suka sa ta zama 19 kuma to kuma ranar da ba juma'a ba hudu za a yi an samu biyu ta karu iya bala'i dai lissafin in kai ko i zama na alhamis juma'a ta kai ko i zama na juma'a alhamis ta kai ya za a yi san zuciya bai yi ba dan da bidiyo shi ma ne ya san gida yake wal a washe ga shi kaji fa da kai kaji fa Allah bai ce ma kana lil mushrikina an yi amuru masajidallahi mai ma shahidina kana rantsuwa shahidina ga ta Allah ya ce ya shaida ai da shi ake shi wannan mushrike baraka shahidina ya shi ai ake da al'amu ce bil kubur wallahi washe ru al'amu sai annabi ka ruka bidiyo wallahi sun san ƙarya sun tora mabiyan su akan doguwa tana kwashe aiki ga duniya kawai ba su zo yi suna ganin zamu buga musu ga dusu ko wasu su ci abinci wallahi tallahi mun ba su shi ne magana
kita ce magana ba ba biya ba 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 shi qur'ani dama ai ko liulul albab ne ko liqom yazkaruna menene menene cewa ai in aka fada ayar to kuma da masu hankali ake sai kuma gefe yi wani bayani eh saraka ce wannan malamin sunna yake ayya yanzu a she qur'ani zalla ba ita bace sai dai a ce qur'ani da kuma sai fadi sunan malamin yayi mana a she abu qur'ani abu maganar ka kai malamin kaga kenan mu kuma muka ga gurin sai muke ai ba qur'ani da maganar malamin ba kawai shirka mushrikai yar raka sunan kenan mushrikai yar raka mabiyin qur'ani mai raka dan raka mushriki duk wannan nuku-nuku mun daina yanzu yau ce rana wata Allah ya ba mu iko mu sanar da al'umma duniya cewa mabiya qur'ani masu raka mushrikai ne shahidina ala anfusihim bil kufri inji Allah habita ta'amaluhum kawai ai shugo habita ta'amalu ayyukan su duka sun yi ne sun baki su suke ganin su masu kyau ai na ai fa lanu kimu lahu yawal kiyamati wazna aya daya ai babu habita ta'amaluhum wa fi nari kaji me ko Allah ma irin usulubin nan da ya saba yace yace abin nan hum fiha khalidun aka san hum fiha khalidun Allah ya saba fada hum fiha khalidun to nan saboda wani special abu ne sai yace wa fi nari hum khaliduna wallahi da magana gurin da kyau dan mushe da gurin a bai ce hum fiha khalidun ba sai yace wa fi nari hum khalidun ba hum fiha bane nan wa fi nari hum khaliduna a kware ko ai wannan gurin dan ka sai da shi ba su da wa fi nari hum khalidun ka fara cikin nan ne aka samu kuma tajari ta hata a cire min din tajari ta hata tara nan gaba kadan yawa dan haka tajari ta hata a nan ne to wa fi nari hum khaliduna suwa mabiya qur'ani mushrikai yar raka kuma in ga wanda zai cire su daga nan to ba jiya ba to mu je gaba malak innama ya'muru masajid Allahi manamana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah wa lam yakhsha illa Allah fa asi ulaika an yakunu min al-muhtadin innama abin sani kawai ya amuru watimul hajja wal umrata ya amuru mai raya masajidallahi masallatan Allah dan gari wanda zai wannan aikin sai Allah ya ce man amana billahi wanda ya bada gaskiya da Allah kai imani ka bada gaskiya da Allah wal yawmil akhir da kuma wunin karshe wa aqama as-salata kuma ya tsayar da sallah imani da Allah da Allah ya ka tsayi da sallah sallah fa a gurin wa kaji sunan ta mata ko wajen Allah a gurin Allah ko to ba wani abu da kai kake yi zaka kira shi suna sallah ba kuma ka bari sai shi Allah ya ce maka kaza ne sallah kada a ce a kama salati ka fara no na daga hannu da makala hannu da zamin lawal billahi hamidu sai mabin qur'ani dan raka a mushriki a barka ake ba wa kama salati ya tsayi da sallah sallah kuwa ba ta zama sallah sai in Allah ne yace ayi ta a gurin da Allah yace a lokacin da Allah yace ayi ta yadda Allah yace ayi ta dan Allah kuma a mutu anin wa ata zakata kuma ya bada zakka wa lam yakhsha bai ji tsoro ba wa lam yakhsha bai ji tsoro ba illa Allah sai na Allah amma a cikin malaman qur'ani mushrikai yar raka'a muna da kaset din mun ji
tanda dadewa yace shi Fatima ki ya tara kuma shi ba zai yi wani abin da za a baza masa tumakin sa ba ayyuka eh mabiya tumaki ba za a watsa masa awakin sa ba ba ku ji bane ba ku ji ko je ma an kunna shi anan an karatu ne eh mana kaji ya tara tumaki kenan yanzu ba zai faɗi gaskiya ba saboda tsoron kar tumaki su wadi shi ko Allah ya ce inna ma ya'muru masajid Allah manama billahi wa yawmil akhir wa me kuma wa qama salata wa ata zakata sannan wa lam yakhsha Allah baya tsoron kowa sai Allah baya tsoron tumakin su wadi shi wannan na kware din ma kai sau da baka cikin wa lam yakhsha illa Allah kai kana cikin kana tsoron tumakin ka su wadi tumakin wa fasa akwai tsaron ulaika waɗannan anya kun zama to mina mu ta dina cikin shirye Allah kaga ba dai aj'altum fi qayatil hajj wa imaratil masjidil haram kama amana billahi wal yawmil akhir kama amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna 'inda Allah والله لا يهدي القوم الظالمين الله تعالى يجي اجعلتم ينزو كوا سنيا سقايا جعلت سقايا سيرة حلاكي سقايا كوان شردوا سقايا ما سشايروا وسقا لهما قالتا لا نسقيكم مما وإذ استسقى أجعلتم قاسين سقاية الحاج ما سشاير دباجي قال حجي تقوم بطوله كنا دا ما واتمل حجي والأمرتا to aj'altum siqayatal hajj kwa sanya masu shayar da baki wa imaratal masjidil haram kwa sanya kuma masu raya masallaci kaga kenan masu zuwa aikin haji da masu umra a hade to masu shayar da su kwa mai da su su zamanto kaman kai ka ce su zamanto tamkar wanda amana billahi wanda ya imani da Allah kawai dan kana shahada baki kana shahada masu rayu guri ka zaman kuma kai baka rayu guri kuma baka cikin bakin kaman amana billahi wala billahi wa jahada fi sabilillah kaman wanda ya imani da Allah dan Allah yana kuma yayi jihadi yayi kokari kenan a gurin hanyar Allah la yasuna inda Allah ce ba zama daidai ba a gurin Allah wallahi Allah la yahdi qawmal zalimin Allah ba shi da mutanen da ke azabi to mun ji wa atimul hajja ku cika aikin haji wal umrata da aikin umra aikin bakunta da kuma aikin raya gurin ku cika wannan aiki lillahi don Allah to fa in ukhsirtum idan aka kanje ku ukhsirtum lil fuqara allazina للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون دربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف بقرة آية تريبيدة سبعين دعو للفقراء كما بكاتا الذين عند أحصروا فإن أحصرتم أحصروا أن كنجيكم فإن أحصرتم إن أن كنجيكم a kanje ku hana ku shiga gurin illal ladina yasiluna ila qaumin
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم. آية 90 سورة النساء إذن الله إلا الذين تدعوا أندى يصلون سكي سادوا سكي حدوا إلى قوم زوجوا سمتاني waɗanda bainakum wa bainahum nisa'un akwai alƙawari a tsakaninku da su su ba za su yake ku ba kuma ba za ku yake su ba aw kuma ja'ukum suka zo muku hasirat suduruhum an yuqatilukum aw yuqatilukum hasirat suduruhum zakatan su sun kan sun kawo sun kiyaye akan an yuqatilukum su yake ku ko kuma su yake mutanen ku sa'annan a cikin sura ta 9 aya 5 jamma ida da muka buru fa idan salakan fa idan salakhal shuhurun hurum faqatil mushrikina haythu wajadtumuhum wa khuhum asruhum wa qa'udu lahum kulla marsad kaji fa idan salakan ashhurul hurum din watannin nan masu alfama suka wuce watanni hudu ne to faqatil mushrikina ku yaki mushrikai haythu duk inda wajadtumuhum ko same su sanabi wa khuzuhum kukama su sanabi wa hasuruhum fa in ukhsirtum nan kage kuto wa hasuruhum kukange su kukane su kukange su to Allah ya ce fa in ukhsirtum idan aka kange ku wato kun je aikin hajin aka hana ku bala'i ko yaki yasa aka kange ku ba ku cimma inda za ku je aikin hajin ba ya za ala ce taba wannan famas sai sara min alhadi sai ku ba da abin da ya sawaka na hadaya sai ka ba da dabba kawai da za a kai hadaya da ita daga nan kawai shikenan kai yin yaji tunda an kange ka an hana ku bala'i ko yaki ya hana sauki na Allah dan gome ne ma'aiki famas sai sara min alhadi daga hadaya wala tahliqu ru'usakum kada ku ace kawunan ko kaje ake tsaji ma hana aski akai la ilaha illallah aski ba hana shi akai wala tahliqu ru'usakum kada ku aske kawunan ku hatta ya bulgal haju muhilla har sai hadaya ta kai inda za a yanka ta sannan me za kai aski in za kai askin kai amma nan hana akai karkai kafin ta kai in ta kai kuma to in za kai shekin amma ba wai sharadi ne wajibi sai ka aske kanka ba in ka matsa kace aski yana cikin sharadin aikin haji to suratul fatahi za ta bugu ka sura ta 48 dai kan aya ta 27 ita kuma za ta ce ba haka ake ba laqad sadaqallahu rasulahu bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harama in sha'a allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba laqad haqiqa sadaqallahu قل صدق الله اتبعوا ملة ابراهيم حنيفا ما كان من المشركين لقد حقيقة صدق الله الله يا غسكتا ورسوله من زنسا الرؤيا ما فرقي ما اكيا ما فرقي الله يتبتد ما فرقي يا غسكتا مسا يا ما فرقي يا يو ايكتي بالحقي تكتيا شواني لتدخلن المسجد الحرام lalle za ku shiga masallaci mai alfarma sa annabi lokacin da kafirai suka nemi su kashe shi ko su kama shi ko su daure shi ko su kore shi ya bar maka ya koma Madina sai in mafarki zai dawo maka ya shiga masallaci mai alfarma zai zo aikin haji kai daga Madina annabi ya baro Madina ya zo maka aikin ne ashe aina ake aikin haji ashe babu Madina aikin haji kana iya zuwa maka kai wannan ayyukan guda hudu ka dawo gida Najeriya din fuka gama aikin ba Madina a cikin aikin haji la tadkhulunna al-masjid al-haram lalle za ku shiga masallaci mai alfarma
in sha Allah in Allah ya so aya za ku shiga aminina inji mana ibrahim bismillah yace aminina a garan aminina a garan shi a gare shi aminina aminina kuna ma cikin aminci kuna amintattu ba wani tsoro ba ta shi hankali da an kore ku yanzu aka shiga maka cikin amincin Allah aminina da annabi da magoya bayansa za su shiga maka su aikin haji aminina cikin wa amanahum min kaw baya cikin aminci kuma kula ya muhalliqina ru'usakum to kuna waɗanda suka aske kawunan su za ku shiga maka kuna wanda kuka yi aski muhalliqina ru'usakum kun yi aski ku wal kuka shiga maka to idan aiki in aski yana cikin sharadin aikin haji kai kwalkwal ka zo aikin haji to kuma me zaka aski kuma ce dole yayin aski to kai kanka ba gashin to za ai ka gani kaga aski ba aski sharadin aikin haji mata kuma su tsara musu sai an tantar gani sai a danye kikin dan wani guri ga ayyo ai ba da ribi da kwalkwal inna lillahi wa inna ilaihi muhalliqin ru'usakum kuna wanda kuka aske kanku aikin haji ma ka zo a aske kanka to ya za a yi kuma kuma wa muqassirina la takafun wa muqassirina wasun ku kuma sun yi kasau sun saisaye kwaskwas an yi askin an dan rage gashin kadan la takafun ala ce ba ku jin tsoro fa alima malam shi Allah ya san abinda ba ku sani ba fa ja'ala min nuni zalika fa hankali Allah banda wannan ma kuma ya sanya muku budi wanda yake na kusa fata hankali ba an gane wannan ko da haka aski baya cikin sharadin aikin sam ana shi ma akai sai in ma zaka yi sai dabba ta kai inda za a yanka ta wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadu mahalla kada ku aske kawu nan ku sai dabbar hadaya ta kai inda za a yanka ta fa man kana minkum maridan cikin ku wanda yake mara lafiya aw bihi azan ko yana da wata takura min ra'si daga kansa wani dalili ya sa sai kai askin kuma dabba ba ta je inda za a yanka ta ba ciwon kai mai tsanani wanda sai an yi askin ko azumin ra'asi ciwo a jikin kanka misali akwai ko kwalkwata ta maka yawa ko kora ko ne ya fasa ma kai a cikin masu jifan shedan din nan ya jefe ka kanka ya fashi kai an aske gurin a sama magani Amma malam kuma ka ce wanda ke da cuta a kanshi. Kenan wanda ba cuta a kanshi. Kai mai ciwon wanda dalili ya sa kai askin. Kaga ai askin ma larura ce ta sa kai ko? Saboda da cuta a kanka ko rauni ko wani abu. Shi yasa aka aske dan a sa magani ko wani abu. To kai din da kai cikin larurar ma. Allah ce sai ka fashi kanka. Sai ka fashi kanka. Fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk sai ka fanshi kanka da sadaka ko azumi ko yanka ko fa fidiyatun sai ka fanshi kanka min siyamin daga azumi aw sadaqatin ko sadaka aw nusukin ko yesuka yanka dabba kai da kai cikin larura to ina ga wanda kuma shi da gangan ije aski ba a jin haji a kwarai kuwa larura ke sa kai aski a maka kafin hadiya ta kai inda take fa iza amintum in kun aminta kuna cikin amincin Allah ba tsoro ba tashin hankali ma'ana kishin wancan yanayin na fa in uhsirtum yanzu ba ai uhsirtum ba ba a takura muku ba a kare kuwa kana tambaya kan wancan tambaye ne to wanda larura ta sa shi ne kamar wanda yake ne ya je canza ya je aikin ne eh sai ta yi wannan aikin eh to azumin in ya dawo gida zai yi wannan fasar wannan wannan ba'a in ya dawo saboda haka fa iza amintum idan ba fa in usirtum ba fa iza amintum kishin fa in usirtum ko in a cikin aminci kuke to kawai fa manta matta a wanda ya ji dadi bil umrati da aikin umra wannan jin dadin ya zarce har ga ilal haji zuwa ga wanda suka yi aikin haji da mai umra da mai aikin haji duk wanda yi cikin jin dadi wato da walwala babu uhsirtum ba yaki ba takurawa ba a hana shi ba
inji Allah fa masai sara min alhadi zai bada abin da ya sawwaka na hadiya fa mallam yajid wanda bai samu ba me hadiya da za a yi fa mallam yajid wanda bai samu ba to ya za a yi sallah cin gashi nan sauki kawai fa siyamu salatati ayyamin fil haji ya azumin kwana uku a can aikin taron bakunta kaga fil haji dan ka san bakunta kaje ya sai azumi uku a can fil haji a can bakuntar da shi wa sab'atin idza raja'atun kuma zai yi guda bakwai idza raja'atun in kun koma gida kaga dai baki ne kenan tilka asharatun kamila wannan goma kenan cikakkiya goma ta cika uku a can bakwai a gida an ka dawo ai zalika liman lam yakun ahluhu wannan ya kasance ga wanda iyalansa basu kasance hadiri zaunannu na ina almasjid alharami na masallaci mai alfarma ba kai ba a can kuke ba dokan nan akan wanda ba ko iki alhaji ba mai umra ba wa taqullaha ku ji tsoron Allah wa alamu ku sani anna Allah lalle Allah shadidul iqabi mai tsananin hukuma ne ina gashi mu kwana anan aya 196 uban Allah an karatu na gaba Allah ya kai mu rai da lafiya sai mu tashi aya 197 alhaji ashurun ko to salamun alaikum.